masoya ta kenan. Wai me yasa a kowane lokaci ne kike kokarin son ganin kin ƙararwa da farin ciki na ne? Wai me yasa kika yarda da ki faranta min rai ne fiye da ni na faranta miki? Kin sa yanzu mutane suna kallo na kamar wanda ya zaudu, saboda na son farin cikin da kike sa ni yana bina ne a ko'ina. Shi yasa nakan yi dariya har nake ji a zuciyana kamar babu wanda ya fi ni sa'ar masoya. Ki sani a duniyar ke kadai nake kallo a matsayin cikakkiyar mace. Ki sani a duniyar nan kin ba mata rata gami da tazara wadda nake ganin kamar ba ta da adadi. Ina ma a ce tunaninki da hankalinki gaba daya zai dawo a kaina. Ina ma a ce babu rabuwa a soyayya, da na yi rawa gami da juyi, wanda duk mai hankali zai tabbatar da cewa na yi farin ciki da haka. Ka sani duk abin da za ka ji a zuciyarka to bugun nan ba ne, domin kuwa ni in takaice ma komai na daina mu'amala da kowa sai tunanin maganganunka. A duniyar nan ba a yi wani ɗa namiji da na ji son sai ya girgiza zuciyana ba kamar ka. Ina son ka a duk lokacin da na tuna da cewa akwai ranar rabuwa a rayuwa, ta lokaci ko ta mutuwa, nakan yi kuka matuƙa saboda ina takaicin wannan ranar. El Jamil, ina son ka sosai, duk da na san hakan ba zai sa ka fahimce ni ba. Malaika kenan. Na yi matuƙar mamaki yadda tunanina da naki ya zamo ɗaya. Na yarda da ke, kuma kafin na faɗa na san ke ma kin san ina son ki. Ba dan da wani abu ba, da ma sai in ce ko mutuwa ba za ta raba ni da ke ba, ballantana lokaci. Saboda na da tabbatarwa zuciyata cewar da son ki zan mutu. Sani bai zama dole a ce tunaninki ko hankalinki da zuciyarki zai iya ɗaukar duk abin da nake ji a zuciyata game da son ki ba. Kawai fata na shi ne Allah ya cika mana burinmu. Sai kuma wani tambihi da nake so na yi maki a cikin rayuwar duniya. When people walk away from you, let them go. Your destiny is never tied to anyone who leave you. And it does not mean that they are bad people. It just means that their part in your story is over. Alhamdulillah ala kulli ni'matin, wa as'alullah min kulli khairin, wa a'udhu billahi min kulli sharrin, wa astaghfirullah min kulli dhanbi. Allah, na gode ma da ka bani namijin mazaje a matsayin masoyina. Allah ya tsare mun kai, ya kare mun kai, ya nisanta mun kai da dukkan miyagun abokai, ya kuma tsare mun zuciyarka da dukkan miyagun tunani. Ina ma a ci ba fira ka zo ba, ina ma a ci yau ne mafarki na zai zama gaskiya. Masoyina, ba na so ka tafi. Yanzu dai mu bar wannan, zan tafi. Sai da safe. Ka sani duk abin da za ka ji a zuciyarka to bugun nan ba.
domin kuwa ni in takaice ma komai na daina mu'amala da kowa sai tunanin maganganu. A duniyar nan ba yi wani ɗa namiji da na son sai ya girgiza zuciya na ba. Ina son a duk lokacin da na tuna da cewa akwai ranar rabuwa a rayuwa ta lokaci ko ta mutuwa nakan yi kuka matuka saboda ina takaicin wannan rana. Jamil ina son ka sosai duk da na san hakan ba zai sa ka fahimce ni ba.